baba. Kaga an kai wai har yanzu ba a samu sadaka ba ga. To wallahi mu dai baba ga dai mun muna tahiya. Allah saboda Allah da Annabi. Baba. Ni har yanzu ba a samu sadaka ba saboda Allah da Annabi. A taimaka. Ke buga? Na'am baba. An kai na wa sadaka saboda Allah a sadaka ta zama abin da Na ce ma ga wani nan yana kiran mu. sadaka saboda Allah da Annabi. A taimaka sadaka sabida Ka cire Allah. almajiri sadaka saboda Allah da Annabi. To mun gode. Allah ya biya mai sadaka, Allah shi ba da lada. Allah shi ba da lada. Wai buga wai wanga mara yau kaka take. Ke buga kina tattalin ki kada ni cikin saboda Allah. Wai kina da albarka ko? Sadaka saboda Allah da Annabi. A cire almajiri sadaka. Sadaka saboda Allah da Annabi. What? Ka buga? Wato Allah wanga bara wani iri na tun da sai har yanzu ba mu yi cinikin da ya kaka karya ba. Sadaka saboda Allah da Annabi. A tira almajiri sadaka. A taimaka mana. Babba wani Allah na bashi duniya da lahira. Sadaka saboda Allah, sadaka saboda Allah. Fi sabilillahi. Sadaka saboda Allah da Annabi. Babba wani Allah na bashi duniya da lahira. Sadaka saboda Allah da Annabi. A tira almajiri sadaka. Ina baba. Gani nan. Barka. Yawwa sannu ɗanga. To shine nace in babu matsala mu je tare da ita kai sai ka jira mu. To ba mu komi ai. Ka tabbata? Sadaka Allah ya so. To. Wanga ɗan albarka. A'a ba wai dai mu tafi. To shi kenan. Ai uzurin gani ba duk ko zuka hanka zauna ka bata lokaci ba. Wallahi haka da. Abinda dai za a yi ga 50. To ka tura da kaji. Muna da iya bata minti 6 shi ko 7. To babu komi. Amma dai alheri na ce man kai. To Allah ki bada Kaga lafiya. ƴan mama mutum mai ba ko 30 man kai ba da. What? Na gaida ciya makai. Ka buga.